arewaloaded.com. Zance ɗaya ne tsarina, ɗan gata da kai zana zauna. kallon musulunci na miki tilo ɗaya, daga nan kika ɗarsu a zuciya kwalli ɗaya. Kyawun fuskarki na gane ke baki da hayaniya, in kin amince da ni da ke mu zam kamar tsintsiya. Maganar gaske bajan aji ko ƙarya, na karɓi soyayyar ka na adana a guri ɗaya. Kwantar da hankalin ka zana kula ka da gaskiya, inda da raina a soyayya babu mai maka danniya. Zance ɗaya ne tsarina, 'yan mata da ke zanen zauna. Zance ɗaya ne tsarina, ɗan gata da kai zana zauna. Zance ɗaya ne tsarina, ɗan gata da kai zana zauna. Zance ɗaya ne tsarina, 'yan mata da ke zanen zauna. Na yi magiya na miƙo wuya abu na kar da ka sauya. Ita shan giya ɗan haramiya ce gurin mai kunya. Za na zam kamar ka inda kana biɗa kan soyayya. Ko ina kake zana bibiya gani na ɗau hanya. Uwar 'ya'yana zana kira ki a duniya, mai sharan kuka ne da ke ban wuya. Magana ta da gaske ke rage ta mini zuciya, magana ɗaya tilo kamar ki ba zan samu ba. Zance ɗaya ne tsarina, ɗan gata da kai zana zauna. Zance ɗaya ne tsarina, 'yan mata da ke zanen zauna. Tsarina Da kai zana zauna. arewaloaded.com.